Assalatu wassalamu alaika ya mai gidan cika, isa da muƙamai Annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ya mai gidan haske da daraja Annabi Muhammadu, mai gidan Annabi Yusuf Annabi Muhammadu, mai gidan Annabi Dawuda Annabi Muhammadu, mai gidan Annabi Adam Annabi Muhammadu, mai gidan Annabi Musa da Isa, shugaban kusa da sassa Muhammadun Rasulullahi. Fili mai kyau da kwalliya, a duk annabawa babu kamar ka, cikar arziki masani, domin kai Allah ka sani, ka fi kowa ɗamarar fari, ka fi kowa isa ɗamarar ƙarshe, ka fi kowa cika masanin ciki, ka fi kowa izza masanin zati, da kai Allah yake kwalliya, da kai rahamar kowa yake samuwa, kai kaɗai ne mai gida a gurin annabawa, kai kaɗai ne abin nuni, kai kaɗai ne tudun tsira, kai kaɗai ne tadarkon tsira, domin ka ne Allah yake ɗaura wanda ya ɗoru Annabi Muhammadu, domin ka ne Allah yake sauke wanda ya sauku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To waye fiye da kai Annabi Muhammadu, wa kuma ya kai ka, wa kuma za ya kai ka Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Babu.